Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a wannan sabon YouTube channel namu mai albarka mai suna Nosis Nurture. YouTube channel ɗin da yake kawo abubuwan da suka shafi tutorials na anatomy da sauran nurses courses dai, domin ya sauwaƙe mana hanyoyin da za mu bi wurin karatunmu na nursing da kuma ma hanyoyin da za mu bi wurin passing exams a cikin sauƙi. Idan mutum ya san baƙon zuwa yake a yau, ya taimaka ya danna mana liking na wannan bidiyon domin kuma ya mana subscribing na wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. A yau abin da za mu yi bayanin shi shine yadda ake zanen heart a cikin sauƙi. Mu tai cikin bidiyon mu gani. Yawwa, wannan border ɗin dama shine yake da wahala. Ba zai in mutum ya fara ba ya dakata, shi yasa kawai na yi sauri na zana. Gashi nan kun ga har na fitar da inferior vena cava. Yanzu sai kuma aorta. Kada mu manta aorta tana da pathway guda uku a can sama a mafi yawancin diagram ɗin da muke da su. Yawwa. Gashi nan. Yawwa. Abin da zan ɗan bamu looking nashi a nan wurin shine, daga sama aorta tana da ƙohohi guda uku, sai inferior vena cava da take da girma guda huɗu kenan. Daga gehen hagu akwai guda uku suma, daga gehen dama gashi nan akwai guda uku, wanda in mun zo leveling za mu ga sunayensu. A diagram na biyu za mu yi, nan wannan ba za mu yi leveling ba, a diagram na biyu sai mu yi leveling nashi domin mu gani, so that kada a ce an yi da leveling kuma wasu ba su fahimta ba. Shi yasa sai mu raba diagram ɗin gida biyu. Na biyu sai a sake ganin zanen, sannan kuma a ga leveling nashi. Wannan verbs ne muke zanawa, wanda za mu ga sunayensu. Verbs ɗin suna da sunaye daban-daban, ba guda ba ne. Kusan yanzu gashi muna iya cewa mun kammala zanen ita heart ɗin. Dama ƙa'idar da muke da ita shine a anatomy and physiology, duk abin da mutum ya zana dole ne zai rubuta sunan shi, ko ya rubuta a sama ko ya rubuta a ƙasa. Amma gaskiya ni na fi entertaining in rubuta a sama, saboda ya zamana cewa shine gabatarwa sannan kuma a riske zanen. Saɓanin mutum ya rubuta a ƙasa during exam kuma ya zo saboda tension ya yi merging ɗi ne da wani rubutu, ya zamana cewa ya mance ko kuma rubutun na structure ya shige a ciki. Gashi nan abin da za mu rubuta shine heart anatomy structure. Ba dole ba ne sai ka rubuta yadda na rubuta. Mutum yana iya rubuta kawai ya rubuta the diagram of the heart, ko ya rubuta heart anatomy. Ya danganta daga abin da mutum ya ga ya kamata ya rubuta. Ina ganin me ya kamata mu ƙara, bari mu zo mu yi indicating arrows waɗanda suke indicating ɗin blood flow through the heart. Hanyoyin da jini ke bi yana shige a cikin ita zuciya ɗin. Wancan arrow ya nuna mana waje, which means kenan jinin ita wannan tana ɗauka ne ta kai shi waje. Waɗannan kuma sun yi indicating a ciki. Wato waɗannan arrows ɗin za su taimaka ma mutum domin ya fahimci ita heart ɗin, ba wai kawai mutum ya yi zane ba kawai. In mutum ya yi zane kawai, zanen shi bai da bambanci da zanen mata masu ƙunshi, ko in ce hydrogen. Amma waɗannan arrows ɗin za su hitan maka da ma'ana, wanda duk wanda ya kalli bidiyon mu na blood flow through the heart zai fahimci arrows ɗin inda suka nufa. A yi haƙuri, ina da nauyin hannu, ban so in ɓata zanen ne namu. Yawwa, wannan arrow ɗin shi kuma ya nuna alamar ciki.
yawa ranar ita ma superior vena cava mun indicating ɗin aro gare ta kamar yadda muka yi ga inferior vena cava. Yawwa wannan shine diagram na heart ba tare da leveling ba. Za mu je mu ga yadda da leveling ɗin zai kasance, amma in mun je zane na biyu za mu yi shi da sauri. Yawwa ga shi nan wanda mun riga wancan mun yi shi a hankali kuma muna fata kowa ya fahimta. Zana ayuta yawwa wannan za mu fi concentration ga leveling nashi kawai. Sai inferior vena cava, sai valves, za mu rubuta ko wannan za mu rubuta suna, ba za mu bar shi haka nan ba saboda kada mu zo ga wannan ba mu rubuta ba kuma wani ya ɗauka cewa ai ba a rubuta. Duk abin da mutum ya zana kada ya mance ya rubuta sunan abin. Za mu sake fitar da arrows namu saboda har yau waje su ne ke nuna alamun ka fahimci abin da kake yi. Yawwa yanzu nan bari mu zo mu fara leveling. Wannan shine aorta, waɗannan ƙofofin guda uku. Wannan kuma ita ce left pulmonary artery, left pulmonary artery. Waɗannan guda biyu kuma su ne left pulmonary vein. Bari in riƙa bari sai mun rubuta sannan mu faɗa, kada in shige gaban zanen. Wannan kuma shine left atrium. Wannan kuma su ne aortic semilunar valves, aortic semilunar valves. Wannan kuma su ne left pulmonary. Wannan kuma ita ce inferior vena cava kamar yadda kuke gani. Yawwa wannan kuma shine right atrium, gashi nan mun zana kamar yadda kuke gani. Wannan sai mai arrowing ɗinsu guda biyu, su ne right pulmonary veins. Wannan kuma wadda ta rage mana ita ce right pulmonary veins. Waccan tana left, wannan tana right. Wannan ina ga zai wadatar da mu fahimci diagram da kuma leveling namu na heart. Sai superior vena cava,
Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sai ku danna mana liking da subscribing na wannan channel namu domin kawo wasu abubuwa waɗanda suka shafi wannan. Assalamu alaikum.